ko an shirya. Zafin so zafi, kare so kaifi, rashin dacin so ciki yayi zurfi, abin mamaki kai yayi marfi, zuciyar soyayya ba ta yi auye ba, ba za a manta ba, ba za a ɓoye ba. Ta soyayya ba ta yi iyaka. Kai a baya ga ba kai bari mu buɗe mu rawu da dai ta fara buɗe mu da koko kuma mu buɗe mu don kada mu hawa mu ba fa aikin shi ne ka bar shi aikin shi ne a ba don kada rabu da shi rabu da shi rabu da shi da yayi ya dauko kaya tun da gida ne sai ni ba yo ni ba wani gari ba wani ba ni yo wani ba wasu ai na wani gaskiya ne ba ni ai ba zan ba shi ba sai ya sha kai ai rashin kunya ne ba mu fara ta yi ku ba Come ka ce da karin gaba da suka ci abin da yadda yake bibita suna na gwazon nan kamta da gwazon da kan mana abalin da karin gaba ina wakiltar ka wani ba ko ya kace How much could that? That's my friend. I'm on my way coming, sir. Nothing else, sir. Ganin zuwa da ganin. Abu da yake zan bar shi kuma yanzu nan dadi. Dadi ganin nan. Wasu bai ina za ka ne ba sha abin gudu. Washe ne. Jamila ka ɗauka ta wani. Kawai ya haɗe na ma fasi ma haɗe kawai. Ba fasi. Ma haɗe kawai. Ai ba za ka bar ni a nan ba fasi. Kawai ma haɗe kawai. Wai daga can ma ka zo ka shafa wannan kai ba. Anya baran ma ɗauta kai. Bagi dia nak baca Jamilu ya ban samu. Dakta lafiya kuwa? Zafin soyayya. Ana son ganki a cikin irin wannan yanayin. Me yake faruwa? Ba a dauriya ko an shirya. Sa abin da ke damuna akan maganan yaron nan ne. Kin san shi yana so ya zama min illa. Ina da kuɗi, ina da ilimi, amma kin san yaron ya
rasa yadda zai yi. Haba da shi yaron har guda nawa yake? Ai mun ja da wayanda suka fi shi bare shi. Har guda nawa yake? Amma kin san abin da yake daure maka. Akwai wata yarinya da yake so a cikin makaranta. Kuma yarinya ina da tabbacin cewa ba ta san shi. Ba ta san shi. Shekara nawa ce? Yarinyar ba za ta wuce irin shekara 17 zuwa 18. Ba za ta wuce haka. Alhamdulillah akwai mafita. Kina ganin akwai mafita? Tunda tana shiga ne irin na ƙananan yara, to ke ma ki koma a shekara 17 ki koma shiga irin tata. A ɓangaren kalaman soyayya ko bana jin gidan saboda mun ja da manyan makarantar nan bare shi. Wannan ke kira san kalmomin da zaki amfani da su wajen saya zuciyarsa. Ina ga idan muka yi haka ya zo hannu ya gama. Aiko idan har wannan shine mafita, shine hanyar da ya kamata in kama shi a hannu. A shirye nake. Saboda san da nake mishi, zan iya yin komai akan yaron nan ya zo hannuna. Wallahi. Ke idan kika ce in koma tamfar jaririya, Allah a shirye nake da mutum. Na san ki Hajiya ba wasa. Na san ki. Ai ko da kuma wannan shi ne hanyar da zan san. Tunan tabbatar miki. Na shaɗa mata. Alhamdulillah. In dai zai zo hannu. Ba matsala. Khalifa? Na'am sis. Ce, na ga yanzu safiya ta yi, kuma na san yanzu doctor ya fito. Kaga yana da kyau in je in gaishe shi ko? Tamam insha Allah. So da Allah ka duba min sista na. Insha Allah. Inda kai na ga jikinka da sauki. Shi ke. Allah ya kula da Sani Laila. Sani ya jiki? Da sauki. Ina Ahmad da sista na. Sista ta je gaishe da doctor, shi kuma Ahmad mama ta kira daga gida a jiya da abinci. Ya labarin Faruk? Faruk kake da mu insha Allah yanzu Faruk yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa. Allah sarki Faruk. Allah ya bayyana min shi. Likita barka da aiki. Yau sanasu. Ya jama'a? Ko masha Allah. A gaskiya likita na ji daɗi sosai.
ko da ke dai na zo da abubuwa guda biyu ne. Na farko godiya, gaskiya na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan sai kuma abu na biyu, kafin shigowa ta nan na biya kuɗin treatment ɗin waɗannan yara. Na biya na shi Khalifa da kuma ita. Ba komai. Sannan kuma akwai wani magana Alhaji da Allah ina so ka yi serious a kanta game da wannan yarinyar. Ka sa ido sosai a kanta, a lura da ita. Dan abin da muka lura a kai tana da wani ɗan problem da aminta. So za ka tana ɗan firgita, tana ɗan irin abubuwa. So da Allah a sa ido sosai a kanta. Damuwa kuma likita. Amma ni a iya sani na yarin lafiya kalau take. Ina ganin dai kawai irin firgicin wannan dan abu ne da ya faru ya saka ta wannan razana. Babu muka san aikin mu muka san me muke a kai. Tunda dai muka gaya ma so mu dai kai kokari idan har ka ji abin da muka gaya ma ka tsaya a kai. So in Allah ya dara mu a cibin akan wannan nasarar da muka samu Alhaji. Ai kokari a sa ido akan ta sosai. To shikenan. Insha Allah za a yi haka. Zan yi wannan aikin. Sannan ni ma kuma ina ganin Allah kai mu next week zan zuwa dan duba ne saboda kaga ina ganin yanzu getting to 3 months kenan insha Allah godiya nake fa ba komai godiya nake likita masha Allah sai na gode dan Allah kai hakuri ka kare ni wuce ne kai kafin sanin Allah ne da barin gaya ma ya fara gida sai dai a kiyama sannan ka sani ni idan ana haɗa da Allah kamar kana zagi na ne don haka ka daina ɓata wa kanka lokaci ka daina ɓata yawon bakinka ka sa a ranka rayuwarka ce ta zo ƙarshe a nan dan Allah ku kyale ni je ga mahaifiyata ka ban ni ga mahaifiyata ni so ku me za ku mun daga baya sai ku mun halin ba haka ba na ƙara jin bakinka a gurin nan zan ma kisa mai wahala idan kuma kai shiru bi ma'ana idan kai biyayya zan ma kisa mai sauƙi ba ka jin magana ne Wajen aka ce gani a kan bayan nan wasu. Wanda nake so ne magana ke. Aka sai ta wani ci da yana wani filis. In kawai yana an wani wasu abubuwa da kuma bayan duba. Don yana ta wani nuna gadara ne. Yana wasu abubuwa. Kai ka san a gida ni kai na ka san ci da gani. Ni ma ba wani kasa kanka kana yin gudu ba za ka iya mana sauki. A yin cajin nawa. Ba ƙarya yana mara spendi yana ɗan kashe mana kuɗi. Ƙarya amma ina daga kafa ne ba, ina daga kafa ne kawai. Kuma ɗan ai so wuce ɗin da rawa. Idan ka gara sai tun ba a makaranta ba, ta ce za ka jari. Wannan ba wani abu ne ya kamata ka duba ne mai sa. A yana wasu abubuwa ina mutuwa, kai ka san ina da rukun. Tun a gida kai ka sani. Kai ka sani. Amma yanzu kawai. Kai dai ka shirya kawai. Shirye nake. Ka ji komai daga wurina kawai. In ka ji kira ka amsa kawai. Ko idan amsa. Ko a yau ne ni zan amsa. Ya riga na san kai ne. Yauwa, na ga wannan yana so ya dinga mana wasu irin wasu abubuwa da gadara. Kai ka sani da kuɗinsa da waye ji da kansa ni ba zan fita kansa ne kawai.
na sani ba kai ne na san kawai dan a gida na sani ba yau ba ya sa da gani ka yi wani sa ka yi magana kai ma ka san min din kawai da ka biya mutane ko ina ka rinka saki exam officer barka ne. Dalilin da ya sa muka same ka da ni da Dr. Nasir da Mrs. Rahama ba wani abu bane akan batun ɗalibinmu ne na wannan makarantar Faruk. Ɗalibin department ɗinmu ne shi kuma Faruk ɗalibi ne wanda bai kamata a ce mun yi wasa da shi ba. Sai ga shi yana cikin makarantar nan aka samu an suka zo suka ɗauke shi ba mu san inda yake ba har yanzu. Na san duka gabaki ɗaya muna iyakacin ƙoƙarin mu har da HOD ganin cewa an samo shi, ɗalibai da kowa ana ƙoƙari. To amma na zo neman alfarma guda biyu ne a sanadiyyan ko kuma ce a madadinsa na zo neman alfarma guda biyu. Alfarmar da nake nema ta farko don Allah a matsayinka na exam officer kai amfani da office ɗinka ka ɗaga jarabawa na wannan department ɗin har sai zuwa lokacin da aka same shi don na san Allah ya dade duk abin da ake ciki nan da 'yan kwanaki za a same shi. Madam, no problem. Allah ya saka da alheri. Saboda ina so gaskiya ya rubuta jarabawa tare da ɗalibai ɗan 'yan uwansa. Saboda idan aka ce za a yi mai wata jarabawa ta musamman ɗalibai 'yan uwansa za su iya tunanin cewa ana ba shi wata dama ta musamman a department ɗin nan wanda watakila zai dinga so samu wasu zuciya. Ka san duk mutumin da aka ce ana yabansa da yawa kuma ya jajirce akan abin da yake dole ya samu mahassada, dole kuma ya samu makiya. To zargin da nake yi na batan Faruk akwai hannun wato makiyansa da masu yi mishi hasada a cikin ɗalibai ko kuma wasu mutane can wanda ka san tun da ba iya makarantar nan aka san shi ba, kuma duk inda yake mutum ne mai jajircewa, mutum ne mai kokari. A duk inda yake dole ya samu makiya. So da haka in makiyansa ba sa cikin makarantar nan to suna cikin wasu harkoki da yake yi wanda ba na karatu ba. To mu kokarin da zamu yi shine sai mu ƙara kiyaye dalilin da zai sa masu yi mai hasada da masu yi mai kyashi su ci gaba da mai. Ya yi jarabawa tare da dukkan ɗalibai. To alfarma ta biyu kuma don Allah ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ƙarfi da ƙarfe in the sense that mu ƙara jajircewa wurin neman sa. Mu haɗa kai duk gaba ɗaya mu je mu samu HOD, duk da dai HOD yana iya ƙoƙarinsa a ƙara ƙarfi da ƙarfe saboda mu tabbatar da cewa mu ɗinnan daga wannan department ɗin mu muka samo shi. Don kuwa zan so a ce mu muka nemo shi duk inda yake. Kamar yadda muke yi mu ƙara wato neman haɗin kan jami'an tsaro a nemo shi ɗin. Saboda gaskiya al'amarin ni yana damuna bana ma iya bacci. Faruk yana ɗaya daga cikin ɗaliban da muke hangensa zai ƙara martaban makarantar nan, zai ƙara wa makarantar nan daraja da kuma duniya baki ɗaya da abubuwan da yake yi. Yawwa dama ranka ya daɗe abin da muka zo da shi dama ɗan uwana ya yi bayanin da duk ya kamata ya yi da yake duk bakin mu ɗaya. To dama alfarmar da muke nema shine na cewa sakamakon ɓata yaron nan Umar muna son a ɗan yi diliyin ɗin wannan exam ɗin mai zuwa domin a samu daman har Allah ya sa a bayyana shi. Ina ga magana dai dama guda ɗaya ce kuma duk sun riga sun yi ta. Maganar dama akan dai Faruk ne saboda ɓacewar da ya yi ɗin nan. To muna son ne muna roƙon alfarma yadda za a ɗaga exams ɗin. Saboda ko Allah zai sa a dace har Faruk ya dawo kafin lokacin da za a rubuta. To shine muke roƙo, to muna fatan da yin Allah yadda za a duba a ga yadda ya kamata a yi. Insha Allah in Allah yadda za a duba kuma za a yi amfani da duk maganganun da kuka faɗa. Insha Allah kuma yanzu mu kanmu ma mun koma gida kowa ya sallah a ci gaba da addu'a. A bari da addu'a saboda addu'a ta fi ƙarfin komai. Allah ya sa mu dace. Sannan abu ɗaya da baka sani ba mun ɗaura mata haƙƙin
tattaunawa da danginsa Masha Allah. akan abin tana ba su haƙuri tana kuma nuna musu suna iyakacin ƙoƙarin saboda suna waya da su sosai gaskiya. Ita ce take ta ƙoƙari. Allah ya saka maka da alheri. Sarki faru, kai ba ka shiga. Tsawon kwana bakwai ba faru ba labari. Ni ina sa rai. Tabbatar rayuwa ta ta zo ka. Allah bayyana ni. Ya yi kana da nuna ba ba ya ba shi da kowa da shi sai ni. Allah bayyana ni. Bayyana mun kai. Bayyana mun kai.